ba shashe ba ne ya yi kama da shashe kiripton kenan. Yan kiripto gani suna ta shirin mainin, waɗansu suna mainin, waɗansu suna shinikin data, waɗansu na shinikin kati. Abinda ya dame ni a ɓangaren mainin me ya raba shi da tambola ne, a gaya mini domin manzo. Kun je mainin ba shasha ba, ɓangaren data ne, turawa na muku kyauta, amma ni ban gane ba. Kafin ai maka kyauta sai kai ta haƙo, sai ka yaƙo har ka tashi. Data ta ƙare, ka ƙara sayan data, ka sake ƙara sayan data, ka sai datan 1 miliyon, a baka 10,000, idan kuma ka dashe. Ka sai data na 1,000 su san maka 10,000. Ya kiripto ne ga yozu ba. A kiripto ba su da shahen shi, kuma ba su da bamban shi. A duniyar duka an zangu. Yarima, in ka ga mai dara sai mai mulki. In ka ga mai dara sai mai mulki. Nazar dauna na kiripto. Ina Sardauna na jan kiripto na gode. Ci gaba har yanzu, ci gaba. Ina Sardauna. Farin ciki su, farin ciki a gaishe ka. Farin cikin kiripto. Sardauna bajimin dole. Sardaunan kiripto. Sardaunan jan maini. Duk wani mai data ya san Sardauna akwai naira. Duk wani mai maini ya san Sardauna. Mainin ba shasha ba ne ba, wani ya ce shasha ne, na ce masa wannan ƙarya ne. Kiripto an sa mai kirko ba uban mani. Economic ikon Allah Sardauna. Yanki su ɗaya kama da isar lameka. Ina godiya na Sardauna. Ina godiya. Haka tuwa bidiyo ne na garwajen.